Masha Allah, assalamu alaikum masu sauraron gidan rediyo Dandal Kura mita 98.9 a zangon FM. A daidai wannan lokaci dai muna muku barka da shigowa cikin shirin dandalin sha'irai don saboda gabaki ɗaya wannan shirin ma gabaki ɗaya har masu sauraron dole Malam Azuba a yi musu barka da shigowa ciki. Ato jama'a gaba ɗaya mu barkanmu da shigowa cikin wannan shahararren shiri namu na shahararren sha'irai. Wanda yau muke dauke da shahararren sha'iri wanda kun saba jin muran shi kusan ko in ce kullun a wannan gidan rediyo. To masu sauraro sai ku karkade kunnon ku domin ku ji da wa muke. To ai ka san me an ce waka a bakin me ita tafi daɗi. Amma duk da haka dai masu sauraro lokacin da na sa karatun Fatawar Rahman wanda dai ko da yaushe a gidan rediyo Dandal Kura har mun yi amfani da wannan karatun nan a matsayin take na shiga shirin dandalin sha'irai. Kuma tun ɗazu wannan shi audio na Fatawar Rahman din nan sai tafiya yake ta yi mutane suna ta ji. To a lokacin da na katse masu sauraro kuma wani zai ce a'a kuma an ƙara saɗan dogare kuma a daidai wannan lokaci. To amma dai an ce dai a waka a bakin me ita tafi daɗi. Wanda yake da wannan audio na Fatahur Rahman shine muke tare da shi a cikin wannan shiri namu. To da farko dai malam bismillah dan sai dai in ce malam. Ya na'am kana ji ka ƙarasa musu shi kaɗan don su san wai a kan me ma ake wannan magana. Okay, akan me ake magana kenan. Na'am. Ɗakin adirawa sarki adali la ya rasulallahi ya khairu mursalin atainaka min barno wa narju bikal huda la ya rasulallahi ya khairu mursalin atainaka min barno wa narju bikal huda. Shi wannan audio ya mustafa al-kaunaini na kai matsayi na studio innaka ainul li ismiha bil madahiri minka ifab zahiri. To masu sauraro dai a cikin wannan shiri namu muna tare da kasan wani lokaci bari dai in dan dosa na musu zuma a baki kafin dai shi ma me shi din saboda shi ma ina dai kace mun kai da kanka kwadayi kake kai da kanka kana kwadayi. A to ai kwadayi so nake in yi bayani ne ai gaskiya ne Malam Azuba ko ko in ce azuban waka. Saboda kai ma za a ce azuban waka kuma azuban bege. A gaskiya wannan haka yake. Ai kusan gaba ɗaya ta san muka bullo. To gaskiya ne zahiri. To a daidai wannan lokaci muna tare da Zaki. In an ce Zaki wasu sa ce to wa ake nufi Zakin nan? Sunansa Ali ne ko waye ne saboda yawanci Ali ya zama to Zaki ne gaskiya ne. Ki kiransa. To amma barka da shigowa cikin wannan shirin dandalin sha'irai. Barka. To malam da farko dai za mu so ka ba mu takaitaccen tarihinka. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Salis Alhaji Uba MUT. Salis Alhaji Uba MUT. Ka san har yanzu masu sauraro zai ƙara ɗan zo musu a baibai. Gaskiya ne. An haife ni a unguwar Gomari Kwastin Side Pocket. Cikin Maiduguri jihar Borno. Na taso a wannan unguwa na yi makaranta a Gomari Gana Primary School da tare da Anwarul Hidaya Islamiyya. Masha Allah. Kusan biyu nake hada. Duka biyu ka hada ka jagoranta ka tafiya ke daga nan na koma a secondary a Annada al-Islamiyya na Sheikh Sharif Ibrahim Saleh. A nan ne junior set na zo na yi high Islamic na karasa a nan. To har da kai matakin diploma a nan Makolis department din Arabic, Hausa and Islamic Studies. To masha Allah, Allah ya taimaka takaitaccen tarihinka. To amma ka san dai kowane mai kasida ko in ce kowane mai yaban manzon Allah yana da wasu inkiyoyi da ake mai lakabi da shi. Duk da cewa har yanzu masu sauraro ba su san ma wa suke tare da shi ba. Ga wanda dai sun san sunanka Salisu Alhaji Uba MUT ba su da yawa. Mu ma kanmu dan saboda ka faɗi wannan sunan dan sai mu bata ga baki daya. Sunana Zaki dan Yaya. To malam Zaki dan Yaya. Ake lakabi da superstar. Gaskiya. Ko zagin Shehu Abul Fati. To masu sauraro dai a kwanakin baya dai idan ba ku sha'afa ba shi dai Zaki dan Yaya ango ne kuma duk da cewa dai mun dan samu makara na kokarin gabatar da wannan shiri akan lokaci na san da cewa amarya ta rike shi ne dan saboda ya tsaya dan kwashi
roman farfesun nan na safa da ake yi kun san angwaye ba za a rasa su ba to ai mana afuwa saboda ma da na kira shi zan dai faɗa ba amma na dan je wata murya kasa yauwa to shikenan to malam Zaki dan Yaya da farko dai zamu fara tattaunawa akan wannan audio da kai recording naka na Fatahur Rahman wanda kuma a wace shekara kai shi duk da cewa ka san yawanci in aka ji irin wayannan audiyoyi na karatun littattafan nan da dama zaka ga matasa a yanayin shekarunka ba su suke yawanci karanta irin wayannan sosai to me kai ka kuma a wani shekara ka samu kai recording din shi? Ina ganin Fatahur Rahman a Kaduna na fara yi ina aiki a wani studio na Nazbi a nan na fara yin Fatahur Rahman kawai dai Allah ne yayi zan yi ni ma ba wai tsari na bane saboda duk wanda ya ji zai yi tunanin irin mutum ne mai shekara 50 40 waye haka da manyan mutane saboda ba tunanin yaro bane littafi ne na Shehu Abdul Fati zahiri wani lokaci ne cikin dare ka san yanayin aikin studio a zuba ya sani ana kwance da daddare bayan mun gama aiki da ke anan studio muke kwana a lokacin an gama aiki kowa ya tafi sai aka kawo wuta da aka kawo wuta ni kuma nace to bari in tashi in yi wani abu ina tashi kawai sai na fara sai ka fara recording din asali ma ni ba makarancin littafin ne sosai ba duk da littafin shehi ne ina yi ba zan ce ba na yi ba amma ba gwani bane ni dan ba ni da haddashi har yanzu amma kuma ka san saboda ma matakin studio din aka danyi inda kuskure a dan edit a ƙara a jona haka na yi shi a hankali Zakiri to a wace shekara kai buga shi wannan littafi na Fatahur Rahman za a iya samu shekara 3 da yanzu ko 4 shekara 3 zuwa 4 kenan da kai wannan shi recording din nan to masha Allah muna godiya da kuma wannan mu ma ka ba mu gudunmuwa sosai a kan wannan littafi da kai recording din sa saboda a daidai wannan lokaci shine take na shirinmu na dandalin sha'irai muke amfani da shi na kwanakin baya da muka fara amfani da shi kenan da shi muke nuna wa masu sauraro cewa an shigo shirin dandalin sha'irai duk da cewa a cikin masu kula da na'urorinmu yau da gobe kamar musamman kaka da kuma Ali Muhammad Zanna wani lokaci shi ma suna kokarin sa wannan audio ana yawan saurara amma yau dai an saurare shi sosai don saboda na san ya je karshe ya ƙara komawa to amma masu sauraro duk da cewa dai gashi nan kuna tare da wanda yake da wannan littafi to mala azuba kuma me ka zo musu da shi don saboda yau ne farkon fara shigowa ka cikin wannan shiri a matsayinka na abokin aiki kuma wanda ake tare yau da gobe a cikin wannan harkoki na shirin dandalin sha'irai wanda kake ba da shawarwari da kuma yanayin yadda za a gudanar da shi gaskiya ne abin da na zo da shi ya kashi kusan kashi 3 kashi na farko na masu sauraro ne kashi na biyu kuma na shi kashi program din ne kaso na 3 kuma namu ne gaba daya da program din da masu sauraro din amma kaɗan ƙara maimaita min naga ka kakkasa ne kai ya zamanto da san rai dai a cikin wannan kashi da aka yi nace abin da na zo da shi ya kasu gida 3 kashin gida na farko na masu sauraro ne na biyu kuma na shi kashi program din ne kaso na 3 kuma namu ne gaba daya abin da nake nufi da kaso na farko shine su da kansu masu sauraro sun daɗe suna so su ji bayani akan wannan Fatahur Rahman so wannan bakon kusan in ce nawa ne naku ne namu ne ni ne na kawo shi zahiri so kashi na farko kenan ni na yi gudunmuwa tun muka yi dai gudunmuwa ne to shi kenan madalla idan ina magana ai ka ji a raka kaman kai ma haka kake cewa ni da kai da yanzu an jami'a ka ji dai ka faɗa dai masu sauraro su ba dai su fahimce dai dan saboda yanzu in zan ji a rai da ai da bambanci kuma a tunanin wani to ka dauka haka to abin da nake nufi za mu dauka dai to shikenan mu dauka abu na biyu kuma shi da kanshi wannan program din yau superstar yake tattare da shi a ciki so shi da kanshi wannan program din yau na kawo masa mutumin da shi ne ya zama mukullin wannan program wanda ake buɗe da shi kullum shi ake maimaitawa kuma in ce ba asalin ruhin ba ne yau ne ruhin yake ya tabbata a ciki san wasu masu sauraron an ce mukullin sai su ɗauka a'a sai ya zo ya ce ai ne za a yi shirin a'a audiyansa ne in mun sa audiyan na'am wannan abu da ake sa wanda idan an sa wanda ya saba sauraron wannan program a daidai wannan lokaci daga yaji an sa ya san to
dandalin sha'irai za a fara kamar sittun kenan. Sittun kenan. So abin da ya zama na uku kuma dole ina dauke da tambayoyi, kana dauke da tambayoyi, yana dauke da amsa, sannan masu sauraro kuma za su so su ji tambaye shi me zai ce. So kaga ya zama namu na mu duka, ni zan tambaye shi bukatata, shi zai bani amsa abin da ya sani, masu sauraro kuma za su ji. So shine abin da nake dauke da shi a yau. Shine ka gabaki ɗaya to ai wannan lokaci ma gabaki ɗaya na masu sauraro ne. Gaskiya ne. Su suke da wannan riba. To masu sauraro dai ku ci gaba da kasancewa da shirin dandalin sha'irai a daidai inda muke gudanar da shi a kowane mako din ranar Juma'a. In ma misali yanzu ka kunna akwatin gidan rediyon ka na gidan rediyo Dandal Kura, muryar zaman lafiya. A daidai wannan lokaci dai muna tare da Zaki dan Yaya. A dunkule kenan Zaki dan Yaya, dan sabida kuma an fi sani ana kiransa da suna wanda sunansa na ainihi yake da mai suna Salisu Alhaji Uba MUT. Wannan gaskiya sunan nan yana da daɗi, dan sabida wani lokaci zaka kira a gabaki ɗaya har MUT din ka hada zaka ga gabaki ɗaya bai tsayi ba amma kuma mai tsayi ne ko a rubuce. Gaskiya ne. To Malam Zaki dan Yaya, da farko dai muna so kai mana cikakken bayani shi akan littafin Fatawar Rahman, duk da ka ce dai baka yi zurfi ba a cikin ilimin sa, duk da kai ma ka ce dan koyo dai a ciki. Gaskiya ne. Littafi ne na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Maulana Shehu Ahmad Aliyu Abdul Fati ya wallafa. Wannan shi ne kaɗai abin da zan iya faɗa akan Fatawar Rahman. Gaskiya duk saboda duk abin da zan ce bayan wannan gaskiya shishigi zan yi. Gaskiya abin da ba daidai. Zahiri. To akwai kuma kasidinka da dama wanda muke so mu tattauna da shi, amma kuma akan kafin mu tattauna akan kasidin naka ban san dai da cewa shi Mala a zuba waka ko in ce Abdullahi Muhammad. Duk da cewa ka san na san kai wa mutane lubu-lubu ba su gane sunan naka ba. Wato yau sai ka bankado saboda shi ma yau dan Yaya ya faɗi asalin sunan shi. Wato ni ma bari ka bankado na. Barin bankado naka Abdullahi Muhammad wanda aka fi sani da azuban waka. Na'am wannan. To amma yanzu dai saboda a cikin shirin dandalin sha'irai ne zamu ce azuban bege. Na'am. Malam Salisu ko kuma ce Zaki dan Yaya, sai yau ga ka tsumu a cikin wannan shiri namu na dandalin sha'irai. Gaskiya ne. So a kasancewar ka a cikin wannan shiri na dandalin sha'irai, da farko me zaka fara cewa jama'a ko kuma wannan gidan rediyo na kasancewar ka zama ɗaya daga cikin wanda zamu tattauna da su yau a cikin wannan shahararren fili namu? Alhamdulillah, na yi farin cikin kasancewar haka sosai, saboda ko ba komai an ce dandalin sha'irai. Ana nufin kuma sha'iran na manzan Allah sallallahu alaihi salihan bayi. Gaskiya ne. To kaga wannan abu ne na farin ciki sosai. Kowane mawaki ko sha'iri yana da burin kasancewa haka, ko kuma idan hakan ta samu dole zai farin ciki saboda an kira shi ne saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Gidan rediyon nan kamar yadda ake faɗa ko da yaushe ana abubuwa waɗanda suka dace, kaga duk wanda ya kasance yana cikin gidan rediyon dole zai farin ciki. Gaskiya ne. Alhamdulillah. Gaskiya ne. To kamar yanda wannan shiri ya saba, al'adan shi ne idan duk wanda ya shigo mukan tambaye shi irin gwagwarmaya da aka shiga ko aka fita kafin aka yi zuwa ga wani mataki. Duk da cewa duk wanda ya san ka a yanzu ya san cewa Zaki dan Yaya lalle da gaske superstar ne, kafin kuma masu sauraro su tabbatar wa kansu lokacin da muka fara playing su wayannan kasidin naka. So wani irin gwagwarmaya aka sha kafin a zo aka yi ga wannan mataki, sannan kuma kaga ita wato harkan waka ko kuma ce harkan film industry gida-gida ne. So kai kuma ka kasance a wannan gida da ake tattauna yau akai, ma'ana na sha'irai. Ko baka ba? So abin da nake so ka sanar da ainihin masu sauraro shine cewa a wani shekara ka fara ita kasida? Ina ganin ko 2004 na'am ko 5 in ban manta ba. 2004 ne ko 5 kenan ka fara. To duba ga yanayin kasancewa kamar abin da ya faɗa a baya, rubutu kenan na matakin studio wanda ya kasance misali ni ba tijani ne, idan mabiyin ɗarika tijaniya ne, kowa ya san mu da kasida saboda maulidai da sauransu. Amma in zauna in rubuta in ce ni ne na kirkira
wanda irin wa'anda ake a wajen maulidai da sauran wajen maulidai musamman na makarantun islamiyya wannan ce a fito a cewa ga lokacin da aka fara saboda tun islamiyya ne wannan, amma in zauna a rubuta nawa ina ganin 2004 ne ko 5 tsakanin 4 ne. Wanne ka zaba tukunna? Na fi tunanin 4 din. A fi tunanin 4 din kenan. Gaskiya ne. So dazu kamar naji ka ce a lokacin kana wani studio ne a Kaduna. Kuma dai masu sauraro sun san cewa Zaki dan Yaya shi dan Maiduguri ne, haifaffen Maiduguri ne, sannan kuma haifaffen Gomari Kwastin Side Pocket. Ba kowa ya san hakan ba saboda ko yanzu amin text aka ce dama kai dan Maiduguri ne. Gaskiya ne. Muna za mu fara program anan. Gaskiya ne. Kowa ya sani. So a wani shekara ne ka tsallaka ka fita ka tafi a Kaduna ne ko kuma Kano? Sannan kuma ai magana akan gwagwarmaya. Na'am. Nan in za a yi maganar ina ganin zai kai mu har gobe ba mu gama ba. To amma ka dan iya takaitawa yawa dan saboda kuma ka san yanayin takaitawa ma ya kai akwai munzalin da zai kai dan kai kokarin kwadaitawa wasu ma duk wanda yake son harkar nan ya fara dauko hakuri da farko gaskiya ne ya sa a gaban shi saboda ba karamin aiki bane, jan aiki ne, walau kana ko kasida ce ko waƙoƙin siyasa ko na zamani ko ma wani iri ne dai harka ce ta media. Gaskiya ne. To kawai ya fara danne zuciya saboda gwagwarmaya kenan. An fara tun anan na fita Kano ina ganin 2008 na je Kano. To kai dai ka san yanayin harkokin studio ba sai an ce ma komai, dole ka jure yunwa wahala abubuwa da ya makamanta a ce reni abin da bai kamata ma a saka ba a ce maka. Ba na son in ce na reni saboda kar mai gida na ya ce. Gaskiya ne. To abubuwa da ya makamantan wa'annan dole sai ka jure su. Gaskiya ne. Ahiri. Na yi zama a Kano a nan studiyon Meku da farko dai. Meku kenan. Dalilin Bilio na fara zuwa Kano. Na'am. Kar ai tuya a manta da albasa. Gaskiya ne. Akwai wani lokaci ya zo nan studiyon Naziru. Sarki gaskiya ne Nazir kenan sarkin mawakan Borno gaba daya shi sai muka nayi aiki sai muka da shi anan, to haka dai muka exchanging contact har na zo Kano ya dan da mai gidana wanda ya koya wato a takaice ka san shi an ce wai abinda babbai hango yaro ko ya hausa man da goron dutse fa sai hango ba abin nufi lokacin da Billy O ya zo ka san shi already shahararre ne ya riga ya san komai a cikin harkar, so yanda ya ga salon yanda kake dora waka da yanda ya ga yanda kai aiki shine ya nuna masa cewa lalle fa wannan zai zama wani abu, so bari a tallafa masa. Haka ne gaskiya ne. Dan bani shawarwari sai na koma Kanan je na zama a can, daga nan na shiga Kaduna, nan ma na zauna a studiyon Nasbi, na ƙara wucewa Abuja. Can Abuja akwai wani studio na wani abokina UK, nan ma na zauna. Gaskiya ne. So duka wannan zagaye da kai dan musamman ka bar garinku ne dan wannan harkoki na kasida da kuma harkar studio? Kawai shine harkar studio kawai ya kai ni. Gaskiya ne. A duk da dai ɗazu na ɗan ji kaɗan yi abun nan kaɗan matsayin cewa baka so ka faɗi wani abu dan a kar wasu su ji wani abu daban. So ka san ya zama dole ne, to izina ne tunda yanzu haka akwai wa'inda suna so su yunkurin yin irin wannan harkar. Gaskiya ne. Kuma ba sanya take ciki ba. Dole zan tambaye ka wani irin kalubale ka fuskanta a game da wannan harkar. Dan wani ma ya fasan cewa wannan Zaki dan Yayan da kuka gani ya shahara ya zama wani abu, shi ma sai dai ya fuskanci kalubale iri-iri kafin zahiri gashi ma yanayin da ya sha sintiri daga jiha zuwa jiha daga ka gani wani kuma wanda zai taso maybe idan ya ci karo da irin wannan kalubalen sai ya ja baya. To kaga yanzu shi da kanshi in ka sanar da shi cewa fa kai ma fa ka fuskanta kuma ka wuce, maybe idan lokacin da yazo in ya riske shi idan ya tuna kalubale ai tun a gida ake fara fuskanta yawanci, ko in ce unguwa.